Ni da ke waza ya raba. Daman shi wannan yanayin namu ai haka yake shi. Haka yake ba mu. Amma dan Allah ki zo ko ruwan ciki sha. Mun samu nama. Ni gashi nan Allah. Ni wallahi cikin nan ya hana ni sukuni ji nake Kamar me? Dan Allah kar ki faɗi wata kalma mara kyau akan ɗan da ke cikin ki. Wanda muke tunanin nan gaba zai zo zai tallafi rayuwar ki. Ko da wasa ba na so dan Allah ne. Ba na so ki faɗi wata kalma guda ɗaya tak. Dan Allah kan ɗan da ke cikin ki. Sha ko da ruwan ciki domin ki samu sauƙi, ki samu nama a jikin ki. Sannan kuma ki samu sauƙin abin da ke damun ki. Baby, yanzu ni zan shige ba ofis. Kuma ina da alƙawari yin share kuma na ga lokaci ya tafi. Na da kai ta musu. Wannan sun kace. Allah sa. Haɗin Allah masoyiya. Assalamu alaikum ƙawata. Ya aka yi ake ciki? Don Allah yanzu? Kina zuwa? Ok, to shi kenan sai kin zo Allah ya kawo ki lafiya. Shi kenan sai kin zo. Aha. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ashe dama kina kusa. Ƙawata kenan. Ai da na so in miki ba da sani. To ai yanzu ma kin min ba. Ina kusa. Sai nace to bari dai in kira ki a waya. To ai yanzu ma kin min ba da sani. Ga shayi ƙawata. Shayi kuma ƙawata da tsakar ranar nan? Ai shayi sai ku manya. Au, ba za ki sha ba kenan. Iskancin naki za ki yi min kenan. Ko ba za ki sha shayi ba ga lemu. Lemon da zan sha. Idan kika ban shayi yanzu, wata ran waye zai bani shayi ƙawata? Sai ki rinƙa zuwa gidana ina ba ki shayi kullum. Allah. Lemon dai. To ko ke fa sha lemu dai. Daura da kan da. Kawai ta sa ni nake shan shayi. Allah ƙawata. Kawai dai bayan da zan yi ne. Shayin ne dai mafita. Kamar ya dole ƙawata. Ba ki da lafiya ne? Wallahi ƙawata kin ga lafiyar ba sosai ba. Ana lallaɓawa ne kawai. Har da yake ce min an gama. Ƙawata. Wallahi kuwa. Ta ya aka yi kika gane ƙawata? Haba ƙawata. Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙawata. In har dai abin da nake tunani a cikin zuciyata haka ne. To gaskiya kin ban mamaki. Wayewarki da iliminki bai miki amfani. Wace ƙawata ya ake kika bari ma wannan abu? Saboda mazan yanzu nan ba su da tabbas ba. Daga shigar ki da miji kawai sai ki ɗauki ciki. Ai kudi zaki ki ga yaya zaman ku zai kasance saboda mazan yanzu nan ba su da tabbas. Kin gane? Ni fa haka ne ƙawata. To amma ƙawata me abin yi me shawara ki? Abin yi? Shine a zubar da cikin. Zubar da ciki kuma? A'a, gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya zubar da ciki ba. Gaskiya ba zai yi ba. Ya za ki ce min in zubar da ciki? To shi kenan. Ni dai yanzu na riga na ba ki shawara tunda ki ɗauka. Wani abu da ya biyo baya.
karki ne. Na riga na ba ni shawara. Abin da nake gani shi ne mafita a gare ki. Gaskiya kuma fa ga yanzu ne kina ganin zubar da cikin ba zai haifar da wata matsala ba. Kwantar da hankalinki ai cikin bai da kyau. Balantana a samu wata matsala wajen zubar da shi. Kin fahimta? Gaskiya ni ina jin kin san fa yawanci a zubar da cikin mata suke mutuwa. Kuma gaskiya ni yanzu na shirya yin rayuwa. Wannan dalilin da ya sa nake gaya miki hakan ke da nake ba ki shawara. Saboda kina da burika a rayuwa. Kuma yanzu rayuwa tana da tsayi. Idan ba ki samu kin cimma burinki ba, wannan laulayin cikin da baya ki tsayar miki da komai na rayuwa. In dai har maganar zub da ciki, bai ki bar min magana ni na san me zai yi. A matsayina na ƙawarki, ba zan ba ki shawarar abin da zai cutar da ke ba. Kai na Shi kenan, amma dai gaskiya kin sa cikin tunani da wuri. Ina da burika da yawa nan gaba sosai. Ba na so na rasa rayuwata gaskiya. Ko kuma gaskiya maganar ki na yi tunani na aihu a yanzu gaskiya ba zan ci burika. Kuma yadda ya faɗa mazan yanzu ba su da tabbas. ƙawata kenan kuke fa yanzu kika hau layin da nake so. Allah kawai. To ai shi kenan na dai bar miki komai wuƙa da nama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ba aboki na kwana biyu Allah ya yanke. gaba ɗaya ka buya. Sai ba ka da mutunci ba. Kwana biyu shi wannan zai ke da mun kadina. Allah. Ka san yanzu lamarin ne in dai yamma kuma ta yi. Inda kuma kai na riga na zama mai gadin mata. Allah sai. Wallahi Allah. Kaga ango. Dan kama kan musa yi. Ai alhamdulillah tunda ka zo yanzu mu insha Allah bari. Akwai labarai ka. Wallahi akwai ai Ba matsala. Yanzu ba tsara maki ne. Ya Allah. Alhamdulillah. Kai yaro asan da alhamdulillah. Ai sai na ji daɗin zuwa masallaci. Kai ka ka san ni da kai na haka. Don ya hau ne. Kawai da kai aure gaba ɗaya kwanan ka wani aure na kuma wani akwai bambanci. Ya samu rubuwa. Ba ka ba ni kunya. Ba gane kunya ba. Allah wallahi. Ba gane kunya ba. Sai ki fa. Iko fara ubangiji. Ubangiji ba abin da ba ya yi. Ya gida kwana biyu. Ya amarya. Kullum ana yi min da ƴan wanka. Daga mun saba na dare. Haka na kwanci a shafa mun mai. Shi ke mu dai za mu aure nan mu ja ku kai. Wallahi Allah. Kar ka bada baka. Na rasa ana Ka fa ka ga ta ji ba. ka wada mi. Je in shiga. Ni zan baka shawara abin da zai cuce ka ne. Shekarar mu nawa? Ka kallo har ka fim na a baya tare da kai maka. Har ka waka da kai maka a baya. Komai da kai maka a baya. Har ka zuwa gidan DJ. Wai sai kana su ba su fara wani karni ne. A bar magana. Shi ne ai magana ba DJ da kali ta. Mun daga mun ga mun mai da Da an da ba. gaba ɗaya ke wani komai ya ci zane gaskiya gaba ɗaya abubuwan da ya yi noma komai ya ci zane kai ya kai Doga, ya ganin akwai kayan nan kuwa? kai ya ban wallahi Haba mutumi na a duba min mana. wallahi ka ya ban To yanzu ya zai. a gaskiya ga yanzu babu ne kawai gaskiya ai ina siyar ma ko Haba oga a san yacce zai a duba min. amma ina siyar ma ko ba na siyar ma Kana siyar min amma oga a duba min. kai ba za ka gane wani ba kayan nan akwai wanda zan ba kayan nan kayan ba shi wani akwai wanda zan ba kayan ba za ka gane wani Haba oga dan Allah a duba a san yacce zai ko dan kadan ne a dan yaga muku ba. babu kayan ne gaba ɗaya akwai masu shi akwai wanda zan ba kayan ne ba na
Kayan nan fa ba su siyo ba. Kayan nan ba su yi wannan amma har kai let's go. Ka san shi customer ka gane ai yana kawo kai ka gane duk tsaya ba za a hana shi bane ba ka gane amma normal kan in dai zo kawai ko ba na zaka iya ba shi kaya normal in dai customer da shi ma ka gane a gane lissafin ne ko shi kenan ba matsala normal ne ai customer ne ba kes